بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله باكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا ابن دوكا كلا أغبانا واتواني بانغارينينا فيم إنسجين 7 وانا فيم إنكادا كيردكا كلا كادا كيردا وانينا كسادا كيواني مسوينكا كلي وانا فيم إن سبو دبا ابن دكي تكين وانا فيم إن فاتي cutarwa mutane da yawa a duniya sun kalli wannan film din amma wallahi sun yi nadama me yasa suka kalli wannan film din saboda cuta da barnar da ya gadar musu a cikin wannan film din suna amfani da wasu kalmomi na sihiri wanda kalmomin sihiri ne da gaske suke amfani da shi kalmomi ne na kiran aljani suke amfani da shi a cikin film din so yayin da kake kallon wannan film ko su kalmomin za su iya ma tasiri zai iya sa aljani su cutar da kai su wato yi maka barna a cikin hankalinka ko a cikin harkokinka ma'ana aljani za su iya cutar da kai yayin da kake kallon wannan film din saboda suna amfani da kalmomi na sihiri hakikatan da gaske wanda zai iya janyo aljani wannan kalmomin za su iya cutar da kai su yi tasiri gare ka kada ka yarda ka kalli wannan film din ko ni na kusa da kai ya kalla saboda ba abun da yake gadarwa face cuta da barna da tsinuwa da la'anta kuma gashi yana shigowa cikin al'ummar mu har na ma ga wasu matasa a TikTok suna cewa wallahi su sai sun kalli wannan film din to su je su kalla mutane da yawa a duniya yayin da ake cewa kada a kalli wannan film din kada a kalla suka yi taurin kai suka je suka kalla amma daga baya wallahi kuka suke suna nadama ina da a ce basu kalli wannan film din ba saboda cutar da ya gadar musu da barnan da ya gadar musu a wannan film din abin takeici kuma wai sun dauko sunan sa ne a cikin alqur'ani sun dauko sunan sa ne a cikin alqur'ani as-sijin yazo cikin suratu al-mutaffifin Allah ta'ala ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijin wa ma adraka ma sijin kitabun markum wato asijin shine gurin da ake sanya littafan kafurai da fajirai idan wato sun mutu mutanen banza idan sun mutu littafin su akan kai wato sijin wato a can kasan bakwai anan akan je aje littafan kafurai da fajirai mutanen banza idan sun mutu littafan da aka rubuta na ayyukan su da sauran su duk anan akan je aje zuwa ran tashi alkiyama so wannan film din sai suka saka masa suna da wato da wannan aya din suka dauko sunan sa a cikin alqur'ani kuma ba abun da yake ciki face barna da tallata sihiri saboda wato yanda film din ya gino shine wata tana sun dan babbanta so kawai sai ta masa sihiri domin ya saki matarsa ya kaunace ta yanda take kaunar sa kaga wannan shine sihru tafriq ya zo ma cikin alqur'ani ko fa yata'allamuna minhu ma yufariquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wannan shi ake kira sihru tafriq to film din gabaki ɗaya dama ya ginu ne akan me sihru tafriq wata tana son dan babbanta sai ta masa sihiri don ya saki matarsa ya kaunace ta to tallata sihiri ne a cikin film din kuma suna amfani da kalmomin sihiri da gaske wanda mai kallon film din zai iya cutuwa sannan kuma daga ciki akwai wato hada Qur'ani da music wanda wannan kaga ai izgilanci ne wa Qur'ani mai girma ma'ana hada Qur'ani da waka da music sannan kuma akwai wai suna nuna azaban kabari wai gashi ko kuma tambayan kabari gashi wai mala'iku suna mutun tambaya a kabari ga mala'iku wannan mutun tambaya a kabari a kaga wannan bai dace ba wannan bai dace da koyar musulunci ba kai ka zo kana kwatanta mala'iku gashi suna wa mutum tambaya a cikin kabari to suna wannan yani kwatanta mala'iku wai gashi suna wa mutum tambaya a cikin kabari ba abin da ke ciki ne face barna da koyar da sihiri dan haka wannan film din idan ka kalle sa wallahi ba abin da zai gadar maka face tsinuwa da la'anta da kuma cutarwa kuma wannan film din na shigowa cikin al'ummar mu ya kamata ƴan uwa mu kiyaye saboda kada mu cutu muna fata ubangiji Allah kare mu ya kare mana zuriyar mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh